gode maka. Allah dai shi ne Allah, kuma Allah idan ya ga dama ya ce yau kai ne, babu wanda ya isa duk duniya ya ce ba kai ba ne. Masoyana, ina muku fatan alkhairi. Ni ban ma san irin godiyar da zan muku ba, amma ina fatan Ubangiji ga baki ɗinku masoyana ya muku albishir da gidan aljanna. Ya ɗora ku akan maƙiyanku. Masu 'ya'ya mata Allah ya ba su mazaje na gari, waɗanda 'ya'yansu maza za su yi aure Allah ya ba su mata na gari. Maza da matan nan Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah ya ɗora wa 'ya'yanku ƙaunarku. Allah Ubangiji ya sa yadda kuke ƙaunata kuma masoyanku su so ku fiye da haka. Na gode, na gode. Amma a tambayoyin ni da aka yi akwai wani da ya ɓata min rai. Na tabbata ba zan dai faɗi sunansa ba, amma a cikin interview a cikin message ɗinsa ya rubuta shi darakta ne. Yana ikirari darakta ne na je ka kayi ka. Wai ba zai sake a fim ba waye. Na ce to ayin baka sa ta ba. Me za ki ce game da wannan challenge din? Ni abin da zan faɗa, duk wani darakta da ya san darakta ne shi a industry ya kai ya kawo, ya san ni ba ni na kira fim ba, fim ne ya kira ni, kuma Allah ne kani wannan kadamin. Sannan wannan daraktan da kaga ya ce ba zai sani a fim ba, wallahi shi kansa bai san inda ya dosa ba, bai san waye shi ba a industry. Ina da manyan iyayen gida a industry waɗanda idan suka yi magana ta zauna, tunda a ƙarƙashin su nake. Don wani mai kan tafi da fim wanda bai san darajar fim ba ya ce ba zai sani ba, ba ta shi nake ba. Kuma na ƙara faɗa na ce ko yau na bar fim na gode wa Allah. Akwai inda suka yi shekara 20-30 a duniyar fim, wallahi ba su samu abin da na samu ba, ba su kai matsayin da na kai ba, ba su da daraja da kima da ɗaukakar da nake da ita. Na yi wa Ubangiji godiya. Dan ni kai ka ɓata min rai ma da ka sako shi a cikin zance. Wane ne shi a cikin kamiya? Daddawa ne da ba a damu da sashi a dage-dage ba. Gaskiya ne. To ai a dai bar maganarsa tun da dai a dai bar maganarsa ba ma sai yan abin nan ba. A'a ai gashi nan ya ji saƙon da na gaya. Amma dai saƙo ya yi shar masa. Ina kuma jiransa ya ƙara tambaya daga nan har yau mata ƙuli in za mu yi da shi babu yadda zai yi da ni wallahi. Saboda Allah ne ya kafa ni ba shi ya kafa ni. Akwai mai cewa kuma maganar Saudiya da ina ga bai ji hirarki sosai ba akan Saudiya. Na ce masa a neman reply ban sani ba ko ya gani akan wai ta sa haƙorin maka wai ta je Saudiya. Na ce ai ta yi maganar Saudiya ta je. Akwai masu sa haƙorin maka a kyam. Wai ya ga 'yan fim suna sa. Akwai waɗanda suke sawa a bata, akwai waɗanda suke sawa a 'yan kura, akwai waɗanda takanas tafiya suke ɗakin Allah su yi bariki. Mu bautar Ubangiji muka je. Ba mu yi kama da 'yan bariki ba, kuma ba za mu taɓa kama da su ba, kuma ba za mu yi ba, saboda tun daga farko har ƙarshen